zai rabon wannan invitation din a ce jaha kowa ya samu. Yanzu nan zaka ji ranka ya dade ya daga. Kai ai gwamnonin arewa za a sha biki. 'Yan Najeriya za a sha biki. Allah ya kara ma daraja. Lafiya lauran kai dade malam daushe ke magana. Allah ya kara ma daraja. Na doka lambar ka wacce ranka yade ba ta shiga. Yau wurin kai dade. Invitation ɗinka na kai shi office yana wajen sakatare. Kaman bugu da ƙari nace zan sake doko ma. Allah ya ƙara maka lafiya. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya. Maganar ɗaurin auren nan ne da muka yi magana da kai. Wanda kuka yi magana da International President Fulbe Kautel Hore wato Alhaji Bello Bodejo. Ɗaurin auren ɗansa. Ai kamar ɗa ne a gurin saye. Ɗaurin aure ne kawai. Ɗaurin auren Ibrahim Gwanja. Ko na ce maka ɗaurin auren Ibrahim Lawal Idris inkiya Ibrahim Gwanja. Kaga Ibrahim Gwanja namu ne, abokinmu ne, ɗan uwanmu ne kuma mutumin kirki ne. Za a ɗaura auren Ibrahim Gwanja ranar 13 ga wannan watan Mai da muke ciki. Za a ɗaura auren a Nana Aisha Mox, Zarma Street, anguwar Albarka Maraba cikin Nasarawa State, cikin jihar Nasarawa. A nan Maraba za a ɗaura aure. Sannan ranka daɗe za a ɗaura auren ne fa Ibrahim Gwanja da amaryarsa Aishatu ko in ce maka A'i. Da misalin ƙarfe 11 na rana. Ƙarfe 11 za a ɗaura wannan aure. Yau ranka daɗe. Sannan bugu da ƙari akwai shagali akwai dina. Za a warwashe za a gyagije. Za a warwashe za a yi shagali akwai dina. Wannan dina kuma za ta tara manyan baƙi na arewacin ƙasar Najeriya har ma da na kudancin Najeriya. Mai rabon invitation dai shine Malam Daushe. Mata mai tarbiyya.